Shin ko ka san zaka iya liƙe wayarka, misali ka shiga cikin wani application ko kuma wani abokinka ko kuma wata budurwarka ta tambaye ka ta ce wane ɗan bani wayarka ko kuma wacce ɗan bani wayarki zan je in ɗibi wasu hotuna ne. To yau a cikin wannan bidiyo zan nuna maka yadda idan ka miƙa ma mutum wayarka, idan ya ce maka ga application ɗin da yake son ya shiga, to sai ka shiga mai. Da zaran ka shiga mishi, ko da yana buƙatar ya fito ba zai iya fitowa ba har sai in kai da ka saka wannan abin, kuma ko da ya fito wayarka za ta mutu, ma'ana code za ta shigo, security zai shigo. Na san wannan lokaci dole na sai ya miƙa maka abinka. Yau a cikin wannan bidiyo abin da zan nuna maka kenan. Kar ka manta da yin liking da sharing ɗin wannan bidiyo da kuma danna mun alamar nan ta subscribe. Da fari idan ka shigo cikin setting ɗin wayarka kamar haka, zaka je kai searching ɗin pin. Gashi nan da kuke zan je in yi searching ɗin ne. Da zaran na rubuta pin, dan tsaya kaɗan. Zaran na rubuta pin yana nuna wannan fuskar kake zaka ja ƙasa. Da zaran ka ja ƙasa zaka ga wannan alamar ta ɗaya ta farko ita ce za ka kunna. Idan yana kashe ka kunna shi, misali kamar haka zan kunna shi. A haka zaman na kunna shi, to yanzu zan dawo baya. Idan na dawo baya zan zo in yi clicking ɗin kan application ɗin da yake buƙatar in kulle. Za gani da nan da zaran ka yi clicking ɗin ne za ka ga wasu layuka rubutu ga sunan, za ka danna wannan na ƙasa. Idan ka danna wannan na ƙasa anan zai yi mini ka bashi dama, za ka danna OK. Kula sosai domin anan ne za ka iya fitowa da wannan abin da ka sa, da wancan madanni na hagu na ƙarshe da wannan madanni naka na dama na ƙarshe, da su ne za ka iya fitowa da shi. Idan ka danne su tare gaba ɗaya sannan za ka iya fitowa.